Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Maraba da zuwa tashar Taura Top TV kai tsaye. Don wannan ne zuwanku na farko, muna fatan za ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun zafafan shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau kai tsaye shirin namu zai yi magana ne akan batun soyayyar da mutane ke alakantawa tsakanin jarumi Shamsu Dan Iya da kuma jaruma Maryam Yahaya. A daidai lokacin da wasu ke ganin cewa wannan batun soyayya da ke tsakanin jarumi Shamsu Dan Iya da kuma jaruma Maryam Yahaya kawai dai labari ne na kanzon kurege, inda wasu ke ganin kawai dai kyakkyawar alaka ce tsakanin jaruman guda biyu. Sai dai kuma a 'yan kwanakin nan ne aka samu fitar wani labari da ke nuna cewa jarumi Shamsu Dan Iya ya kai kudin auren jaruma Maryam Yahaya domin dai yana da shirin auren nata ne. Hakan ya sa masu tunanin cewar ba soyayya a tsakanin Shamsu Dan Iya da wato jaruma Maryam Yahaya ya ƙara jefa su cikin mamaki da kuma shakku akan al'amarin, wanda kuma suke ganin cewa daman can akwai tsohuwar soyayya tsakanin jarumi Shamsu Dan Iya da kuma Maryam Yahaya. Wannan ba abin mamaki ba ne idan har ya kasance cewa wannan labari na cewar Shamsu Dan Iya kai kudin auren Maryam Yahaya ba zai zama abin mamaki gare su ba. Wannan dalilin ne yasa tashar Taura Top TV ta haɗa muku rahoto na musamman domin tabbatar da cewa shin wai soyayya ce tsakanin Shamsu Dan Iya da ma jaruma Maryam Yahaya, ya batun kai kudin aure da ake cewa yi, shin da gaske ne ko ma dai kawai zuƙi ta mallace irin ta mutane? Domin sanin gaskiyar al'amari, ku kasance da wannan bidiyo namu har zuwa ƙarshe. A binciken da muka tabbatar game da batun soyayyar da ake magana tsakanin jarumi Shamsu Dan Iya da kuma batun kai kuɗi da ake magana, har ma wasu ke cewa ai an yi dina a lokacin da Shamsu Dan Iya ya kai kuɗi, inda har aka wallafa wasu hotuna a kafafen sada zumunta wanda aka ce a ranar ranar Shamsu Dan Iya da Maryam Yahaya ne aka ɗau wannan hotuna. Mun yi bincike mun ƙara tabbatar da cewa wannan hotuna da ake yadawa a kafafen na sada zumunta an ɗauke su ne a cikin shirin wani fim na jarumi Ali Nuhu, inda a nan ne jaruman suka haɗu har suka samu damar ɗaukan hotuna a tare, wanda wasu ke alakanta wannan hotuna da cewar wai sun ɗauke su ne a ranar sa aurensu. Wannan labari samsam ba gaskiya ba ne, kamar yadda muka gaya muku. Sannan batun soyayya da ake magana har ta kai ga ana maganar jarumin ya kai kudin auren jaruma Maryam Yahaya. Wannan ma tashar Taura Top TV ta tabbatar da cewa labarin kanzon kurege ne, kawai dai an kirkira ne an yaba, amma ba gaskiya ba ne batun cewar Shamsu Dan Iya ya kai kudin auren jaruma Maryam Yahaya. Haka zalika batun soyayya da ake magana tsakanin jaruman guda biyu, kawai dai bai wuce, in ma akwai soyayyar to bai wuce soyayya ta dan wani lokaci ba, amma maganar batun aure da ake magana babu wannan magana ko kusa ko ala. In ma akwai wata alaka to bata wuce kyakkyawar alakar da jaruman suka samu musamman wajen yin aiki a tare ba. Wannan shine gaskiyar al'amari game da batun da ake yadawa a game da auren jarumi Shamsu Dan Iya da kuma jaruma Maryam Yahaya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Taura Top TV a kodayaushe domin ci gaba da samun zafafan shirye-shiryenmu masu inganci. Mun gode masoyanmu da ke faɗin duniya baki daya.